Kamar ra'ayinmu ya zo ɗaya ko? Ra'ayi kuma? Amma ya aka yi kika sani? Gani ne ka miƙa hannu za ka ɗauki abin da zuciyata take ta ayyana min na ɗauka. Dama haka san abu yake cin karo da juna? To amma me kike a nan haka? Ba tambayar da ya kamata ka min ba kenan. Tambayar da ya kamata ka min a nan shine me na zo yi a nan kuma wa na zo siya wa kaya? Gaskiya ne. To wa kika zo siya wa kaya? Kai na zo siya wa kaya. Ni kuma? Wasa nake maka. Na zo siya wa ƙanina kaya ne kuma ma duka na ga gaskiya ba su mun ba. Sai dai ko kai na taya ka zaɓa. Gaskiya ban taɓa siyan kaya mai yawan gaske kamar wannan karan. Kai kuwa sai ka ce wanda zaka je ganin gwamnatin America? Irin waɗannan kaya masu tsada haka? Ina tafiya ce ta kama ni. Zan je Lagos, zan gana da manajojin kamfanonin da muke cinikayya da su, sai kuma akan wani sabon tsari again da aka dan kawo. Gaskiya dai ya kamata ka shirya wannan tafiyar. Sai kuma gashi na ci karo da ke kin taya ni zaben kayayyaki colors masu kyau. Kin san an ce mata sun fi namiji sanin launin kaya masu kyau. Gaskiya ne. To gani na idan kun sa wa'annan kaya mu kuke burgewa. Dan haka mun fi ku sanin kayan da idan kun sa za ku burge mu. Daga nan ina kai? Ina dai zaki je? Ni gaskiya ban san inda zan yi ba. Kin taba ganin inda mutum bai san inda za shi ba? Ai idan ma baka taba gani ba to yau ka ga ɗaya ko? Ina dai za mu je. Gaskiya dai ko? Idan da son samu ni na fi son inda zan je na kwanta na huta. Kina zuwa hotel? Ina na fi zuwa ma. Hello? Yawwa, kana ji? Ka gaya ma Hajiya tafiyan nan ta taso gadan-gadan saboda haka na kira wayar ta bata doka ba. Ka gaya mata gobe ne karfe 7 saboda haka ni yanzu na kama hanya, ba zan dawo gida ba. Duk abin da take bukata ka bata. Okay. Yawwa, Yau kakka manta dai ka kulle gida. Me yasa kai wa matarka ƙarya? Da ai gani nayi suna neman su katse min hanzarin samun kyakkyawa kamar ki. Kuma a yanzu ganin nayi ba zan iya haɗa ki da wata ko wani ba. Na gode da wannan matsayin da ka bani. Ni kuma ina mai tabbatar maka da cewa yau ba za ka yi bacci ba. Na ji daɗi wannan magana ce. Kuma ni kaina za ki alfaharin kasancewa da ni. Ba za ki taɓa nadaman samuna ba a rayuwanki. Na gode sosai. Ina zuwa. Okay. Hello? Haba dan Allah, haba me yasa kike min haka ne? Na ce miki zan baki bana nan ne na fito. A'a, ai abin bai kai da cewa sai kin zo kin ci min mutunci ba.
Ina wani guri ne, ki bari zan baki kuɗin ki idan na dawo. Kin ga dan Allah dan Annabi ina wani guri, bari zan kira ki. Haba. Me ke faruwa ne? Ba komai. Zaki ce min ba komai bayan naji kina cewa kar a zo a ce miki mutunci. Kaga wata mata ce take bi na kuɗi. Wallahi duk ta bi ta takura min kuma ni kaga yanzu wallahi idan na shiga gida ba za a bar ni in fito ba tunda yanzu ina tare da kai. A ina ita matan take? Tana nan layin gaban mai. Okay. Nawa ne kuɗin? 250. 250. Yanzu 250 kike duba cikin dashboard din nan. Akwai kuɗi sai ki cire 250. Haba Alhaji, kan daura maka wahala ai haka? Ai kawai da ka bari in na koma gida sai na dauka na ba. 200 kai da kika ce kin yi min alƙawarin zan ji daɗi. To ai 200 ba wani abu bane. To nagode Alhaji, Allah ya kara arziki. Ke ba kya shan kiɗa ne? Sa miki kiɗa? Ai Alhaji ka san hayaniya ne wani sa'in bai fiye daɗi ba. Gaskiya ne. Ga gidan nan mun zo mai jan gate nan. Wani? Oke wannan? Amma ka san me? Ga wani yayin su nan bana so ya ga dan yin gaba. Oke, dan yi gaba. Ina aza ko babanmu ne. A. Okay. To yayi daga nan. Yayi ko? So, Alhaji na gode fa barin kai mata yanzu zan dawo. Yawa kake dai bata lokaci. Kuma kake biye mata. Kake biye mata ki bata kawai.